Jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood. Muna so idan wannan ne kana na farko a cikin wannan tasha ka danna alamar subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawa. Idan ka danna alamar subscribe ka danna ƙararrawa muna so ka yi like na wannan bidiyo. Na ɗaya, jarumi Ali Nuhu. Ali Nuhu jarumi ne kuma darakta a masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Sarki Ali Nuhu. Ambassador ne, akalla yana da kamfanoni guda 7 a Najeriya. Cikinsa akwai kamfanin Glo, Omo, Samsung da dai sauransu. Bayan kungiyar Kannywood da jarumi Ali Nuhu yake taka rawa a ciki, akwai kuma kungiyar Nollywood da ke kudancin ƙasar Najeriya wanda ɗan wasan yake nuna bajintarsa a can. Jarumin ya yi fina-finai a kamfanin Kannywood sama da guda 100, irin su Jinin Jikina, Matar Aure, Gani Gaka, Masu, Adamsi, Dawo Dawo da dai sauransu. Sannan kuma jarumin an nuna fina-finan Nollywood irin su Let's Fight to Abuja, Memories of My Heart, Beautiful Soul, Hamza, Brothers Apart da dai sauransu. Wannan dalilin ne yasa jarumin ya zama na farko a cikin jaruman da suka fi kuɗi a masana'antar Kannywood. Na biyu, Adam A. Zango. Jarumi Adam A. Zango mawaƙi ne kuma jarumi wanda aka fi sani da Firin Zango. Yana da wani katafaren gida a jihar Kaduna, sannan kuma yana da masoya masu yawan gaske. Adam A. Zango ambassador ne a kamfanin MTN a shekara ta 2016. Adam A. Zango ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Instagram yana mai cewa ya bar fim, inda ya ce zai koma bangaren waka a shirin fina-finai. Sai dai kuma wani labari ya fito daga makusantansa cewa ya yi amai ya lashe. Adam A. Zango ya yi fina-finai sama da guda 100 irin su Nas, Boska, Basaja, Kamdakatar da dai sauransu. Wannan ne yasa jarumi Adam A. Zango ya zama na biyu a cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood. Na uku, Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara, wanda aka fi sani da Rarara, mawaƙi ne na siyasa wanda yake kusanci da manyan 'yan siyasa na ƙasar nan. An ba shi mukamin babban darakta na mawaƙan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin yakin neman zaben shugaban Muhammadu Buhari a shekara ta 2019. Wannan suna da kuma ɗaukaka da Dauda Kahutu Rarara ya yi shi ne yasa ya zama na uku a cikin jerin waɗanda suka fi kuɗi a ƙungiyar Kannywood. Na hudu, Nura M Inuwa. Nura M Inuwa mawaƙi ne a ɓangaren soyayya, yana ɗaya daga cikin masu kuɗin ƙungiyar Kannywood. Yana fitar da waƙoƙi masu yawan gaske a kowace shekara, kuma shine na hudu a cikin jerin jaruman Kannywood waɗanda suke da kuɗi. Ta biyar, Halima Atete. Halima Atete jaruma ce a masana'antar Kannywood. Ita ce ta biyar a cikin jerin waɗanda suka fi kuɗi a ƙungiyar Kannywood, sannan kuma ita ce ta ɗaya a cikin jerin jarumai mata. Na shida, Sani Musa Danja. Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja, shine ya zo a matsayin na shida a cikin jerin jaruman. Sani Danja jarumi ne ko mawaƙin siyasa, yana da wani katafaren gida a babban birnin tarayya Abuja. Na bakwai, Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq, wanda aka fi sani da Gambo Uban Tandi, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa iya kwalliya a cikin jaruman Kannywood, sannan kuma ya karɓi lambar yabo na gwarzon ɗan wasa a ƙungiyar. Hakan yasa ya zama na 7 a cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a masana'antar ta Kannywood. Ta 8, Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi ita ce ta zo ta 8 a cikin jerin jaruman da suka fi kuɗi a ƙungiyar Kannywood, sannan kuma ita ce ta 2 a cikin jarumai mata a ƙungiyar ta Kannywood waɗanda suka fi kuɗi. Ta 9, Hadiza Gaban. Hadiza Gaban jaruma ce, ita ce kuma ta zo ta 9 a jerin jaruman, sannan kuma ita ce ta 3 a cikin jarumai mata waɗanda suke da kuɗi. Tana ɗaya daga cikin manyan jarumai da suke son ganin sun taimaka wa al'umma. Ta 10, Aisha Aliyu Tsamiya. Aisha Aliyu Tsamiya, wacce aka fi sani da Aisha Tsamiya, kyakkyawa ce ta gaban kwatance. Ta yi fina-finai masu tarin yawa. Ita ce ta samu nasarar zuwa ta 10 a cikin jaruman, sannan kuma ita ce ta zo ta 4 a cikin jarumai mata a masana'antar ta Kannywood waɗanda suka fi kowa kuɗi. Waɗannan su ne jaruman da suka fi kowa kuɗi a masana'antar ta Kannywood. Muna so idan wannan ne karanka na farko a cikin wannan tasha, ka danna alamar subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawa. Idan ka danna alamar subscribe ka danna ƙararrawa muna so ka yi like na wannan bidiyo. Sai an jima, mun gode.